akwai wanda suke istimna, an san istimna'i ko masturbation, mutum ya dinka biya kansa bukata da hannunsa, an gane shi kamar da ibn qayyim ya faɗa, duk mai satisfying kansa da kanshi turu ya kama zakarinsa yakan kosin masa abu guda 5. Farko yana kashe ido, na biyu yakan kankantar da al'aura, na uku yakan sa ciwon zuciya, an gane ko, na hudu yakan sa mutum mantuwa, ka zama kana da yawan mantuwa, na biyar yakan kawo quick ejaculation, mutum ba zai iya minti 3 ba ya releasing. To me mafita a maganinsa? Mun taba bayani, idan ka je kasuwa ka ce a baka Vaseline, ba local Vaseline ba, za ka rubuta Vaseline, ake rubuta me ake rubuta ne wanda Vaseline ma blue seed, an gane, bayan ka rubuta asalin Vaseline za ka rubuta blue seed a jikinsa, shine asalin Vaseline kenan, an gane. Akwai karami, akwai medium, akwai babba, duk wanda Allah ya baka ya hore maka ka saya. Duk mai fama da kankancewan gaba, mai saurin releasing a maza, an gane ko, yauwa wanda yake kuma bashi da ma